Hakim, kai, buɗe idanka, ku tashi ku je ku sallah makaranta. Kullum aikin ku kenan bacci ni ya na shiga ku tashi. Kai Abdulsalam, tashi. Ni ya ne ni ya sai ka ce haihuwar Allah ne iko. Allah na gode maka tashi. Ba harmaliya. Kai kenan kullum ba ka rabo da fitsarin kwanci. Na rasa yadda zan yi da kai. Dukkan tifuna sun jijjige. Kai dan liti, anya dan liti. Shi isa na ce maka jiya kar ka sha kokan nan na san sai an yi haka. To sangarami babban banza sai a tashi. Kai baka sa su sun yi sallah ba bare ka koya musu addini. Kana kwance ka bude baki miyan bacci sai kuna faman su a cikin miyan bacci. Tashi. Na kwacin. Tashi. Sabo da yi ba dan gado. Dole ku ci kwata shi bani. An gama gantalin dare kai ne gidan kekuna kai ne yawon banza ne maka fada kai kiji wallahi yau sai mun yi da kai a gaban babanka duniya yan layi ce daga wannan sai wannan bi da bi ne haihuwar kuma ɗaya bayan ɗaya aka ba tare aka haife ku ba a shige yaje a yi alwala ba na son hayaniya ina taba ku tikar abin da za ku tsira da mutuncin kanku ku shiga ciki to baba amma ni na fara da ko mutum fa ka ci ubanka ce to ba wani dan bayani ne kana irin bayani kin san jiya na ɗaya da mai na ci to kai ka ma ci na ɗaya da mai din wannan ni na me na ci tuwon sadakan nan da aka kawo ko baka ci anan ba ai zaka fita gidan abokan na ci tuwon sadakar da aka kawo yayi da buwa ne ga askara ka aje a daki wa ni ko tashi ban yi na ga alamar miya ba na ga masa ba ya fita da kwano ba to har yanzu bai dawo ba amma ya fita da kwano yanzu me za su sha har kai ma ka sha ga yara mun aje mai gida me za su sha duniya ai ma ta yassara ce kar shi faɗi wannan salamu alaikum amma alaikum ba ni nan ba ni ina zuwa me haka me gida me haka kai ka aike shi ka saki na ba magana to ina da yunwa mun barace ku duniya sai ki yayi kuri ya ishe ka ba dole zaka fake da haka kai ya acici gayyaci kai baka san komai ba sai ka ci ba za ka tausaya ba yanzu in ba su ci ba da wanne za mu dogara ba wanda su ci din ba bai gida an ka mutuwa za ka bari abin gado bare ya maka addu'a ni ban ci ba wata ran na tafi neman ai sai a nemo ni a wanda su ci ba in ka mutu ka samu magadan da za su yi maka addu'a la ina kokon ta ce ba ta zuba batun da ba ba ta kudin jiya da na shekarun jiya ba la haƙila yanzu haka iya zace mana ba na ce zan haɗa mata ba kokari nake yi na ba da wasu kaya na asiya yanzu dan ta fama bashi wani abin tai to burin ka ya cika Allah shi kara salaman miya wacce aka haifa a watan yanwa kar mu kwana kace Mustafa ni gaskiya ba zan tafi ko ina ba sai an bani kudi na domin kasuwa zan tafi jiya ma an aika an karɓo kuma tun da na bude trader ta ba wanda yake siyan bashi ni na aika aka karɓo omo wankin kayan makaranta za su shi isa na ce su karɓo omo in ka zo ba haɗa lissafi gaskiya ba inda zan tafi ni sai an bani kudi ba inda za ka tafi gidan ubanka ne gaskiya ni sai an bani na ce gidan ubanka ne ba inda za ka da cin gari ya maka rashin kunya tun da aka bude trader ta ni ba wanda yake siyan bashi ka zo a gidana za ka ce mun mutunci bashi hauka ne bashi hanji ne yana cikin uban kowa gaya maka kuma talauci menene sai ka ce talauci menene gwamnati ma ana abin ta bashi a'a ne gida annan fa karfin hali gwamnati ma wallahi ana abin ta bashi sai ki an ce an je America an yorance tunda aka karɓi yau ba inda a ware mata kudin din na a bata ina jin ka ina saurare dole kayan ki aka ki ji bayani matso daga nan rabu da ita matso ki ji albishirin da ni tashi na ce ki miƙe tsaye dawo daga nan ina tsaya kusa da kai kuwa gwamnati ta yi wa ma'aikata shiri ashe daman duk daɗewar da aka yi ba a biya mu ba kara mana kuɗin ake yi za a yi mana arias za a ba mu kuɗin siyan babura mai mota za a bashi za a ninka mana riɓi 7 akwai wasu atamfofin ma da za ki kawo ke dai ki je ki ci gaba da lissafi kuɗin da kike bin mu ci
titin kuma ba zai ciwon kai ba. To an ni na gaji da zuwa ne. To in sha Allahu ki dawo rana ita yau zaki. Rana ita yau ta yi nisa. Rana ita yau ta yi nisa. Bayanin gwamna ma je mu ce gwamna ta yi nisa ne. Kin gane ko? Ina jin ka. Ki bari ki dawo jibi. To in na dawo jibi in ta kama ka biya ni ba shari'a ki. Duk abin da na ga dama fa zan yi a gidan nan. To shikenan. Duk abin da na ga dama zan yi a gidan nan. Shikenan. Yayi kyau. Hakuri zaki da Ladiya. Za a yi Ladiya. Ba komai. Dauki kayan ki dora mata dauki. Hakuri zaki dan Allah dan. Ni ba ka zo ka ajin wani ma. Kari ma in zaka sha giya. A'a ka ai karin nan ban yadda da zakan kari ba. Ka zan samu karuwa aiki. Ba ai wani kari ba wani kari ba. A biya na ba kuma za a kara. Ku ba ni kaya na. Ku ba ni Allah dai kai mu. Allah ya kai mu. To an ta bala'i an ta masifa. Wai 12,000 kashi yalla bai. Na yaba? Albashi na. Da kyau. Ni da ake daukan 4 da 5. Allahu akbar. Wannan gwamnati ba abin da zamu ce sai dai da shi albarka. Na'am, kwarai da gaske. Duk wani surutai da aka yi a baya na Allah wadai gashi yanzu ta abin nan ɗan kanta da kanta. Gwamnati ta wanke kanta a wajen mu. Wai naira kan naira. Na saka wannan gwamna da alheri. Kai ai gwamnan nan ya kyauta. Gwamnatar balalanka. Ai kaga shi wancan gwamnan dan bera da ya tafi. Ai kawai shi sata yayi. Bai yi aiki ba kuma aka zo aka kwabe shi shugaban kasa ya ce ai wannan gwamnan ba ya koma bariki daga barikin ma aka ce an masa da taya amma shi kaga wannan da ya zo ya ce shi zai iya in wancan ya ce ba zai iya ba soja ko soja kwam gashi yalla bai arias ne to ni yalla bai ai ba rabo aboko kaga haka na shiga bokar aka yi ta abin nan mu shiga ko dudu shanke mu samu mu yi abin ya gagara da ai sai ka iya samun wani dan karanta ma ka ta fito daga ofis ɗinka ai ne ma sun janka ne kuma na tabbata ka san abin da yake cikin ta tunda daga ofis ɗinka ta fito da labai ka gaya mun ko menene kaga ma sun dauke wuta to a gaskiya malam baffa wannan takarda ce ta rage ma'aikata kuma Allah ya kadarta kana ɗaya daga cikin waɗanda aka sallama kai yalla bai aka sallame ni amma yalla bai ka ci amana ta sai dai Allah ya saka min a lahira yanzu yalla bai aiki ni ne gidan murtala a matsayina na masinjan ka ba inda baka aiki na duk wata tsohuwar takarda ni zaka tura in je in kai a shigar da ita fayil a gidan martala amma ni ya kai wannan cin mutum zai na ga kaci amana ta ga ga kungiyar ba ta tsira na mun koma ba mun kore na Allah ya zama yarewa na gashin bakin yi bulisai malam baffa in ji me ina Allah ya isa marasa mutunci kawai waɗanda ba su san ya kamata ba ina fa lafiya yaro ina fa lafiya raina in yayi dubu ya ɓaci baba me ya faru zo nan baka labari dan kai ma ka kiyayi gaba to baba wato yaro sallama ta akai daga aiki baba kure ka daga aiki kora daga aiki suka lasa mana zuma suka sa mana daci kuma me lasa zuma da daci sun ba mu kuɗi sun ƙara ma'aikata kuɗi sannan kuma an rage ma'aikata ta shafe ni wallahi ni dai bakin jini na ne shi shugaban ma'aikatar tamu ba kauna ta yake ba saboda duk wani zanga-zanga ni ne jagora sun ba mu kuɗin kagansu nan to amma shi lamari na wannan kuɗi mai karewa ne to mu dai ga mu muna ga Allah kuma Allah da Allah ba zai hana mu abincin da zamu ci amma ban na ci aka ji mai da ya bari shi shugaban ma'aikatar tamu na gama yaban gwamna akan karin albashi matsiyacin sai ya bar takardar sallama amma ba karbi na ya kare ina zan sa kaina Allah sarki Allah sarki babu komai kai hakuri amma dai wannan koran ma'aikata ba ta daɗi ba Allah ya daɗa kiyayewa to yaro Allah ya daɗa kiyayewa baba shi yanzu karfi na ya kare ba zan iya aikin komai ba jiki ya saba da aikin wahala
kuna ina? To, a zauna, a durkusa. An ce idan daɗi ya zo a ji gaba ɗaya, in ya ce ma a ji gaba ɗaya. Duniya daman jiwi ce fara da baka ce, saboda murnar albashi na karɓo ta a cire da mamuda. Ungwana. Yunwa ta ci ta ci ne ba a ba ku kayan danko. Ba wata ta yi karwa. Atu wanda dai ya ci. Baba na tuna ana bin ka bashin dambu ta ce jan karɓo kuɗin dambun a wajen ka. To, Baba ta ƙara mu. Wannan kuma sai an jama. Wani na ciki na zai kuɗi. Ku shiga ciki, ku shiga A shiga ciki. Ka sai mana rabuwa wallahi gaba mai share-share. Ba ma kawo mana. To, wannan ma sai mun kaɗan wani. To, uwa ƴaƴan kuma. Gashi, ya ajiye. Lokacin kenan. Ya za a yi. Kowane mai gida in zai zo in magariba ce lemo ayaba ya shigo da sai dai in ji a mako. To, ki bari in gama kasafi mana. Yi mana ai kai ka cika yi bulbul. Mu muna gida an ban mu a shanye. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu. Yau da fara a haka? A yau gani da yau ana ta abin nan ai. Ana ta me? A hira da kuka. A to ba za mu hira ba mutum da mai gidansa. Abu ana cikin. To ina wunin ku ina gajiya. Gajiya. Madalla. Ya aiki. Alhamdulillah. To malam babba. Rana ba ta ƙarya sai dai uwa diya ta ji kunya. Gani na zo. Nawa ne kudin naki ne? Kudi kashi biyu ne. Ga kudin atamfa, ga kudin lesi. Wannan fan 710 nake bin ka. Bayan na baya da aka bibiya. Bacin na baya? Ba an baki. Yo ai abu tsatsira aka bani kudi. Fan tara ba. To an ban tara. Ragowar dai yanzu nawa kika ce? Yanzu abin da nake bin ku kudi jaka 7.5. To, wai shi kenan. 1,500 ina? Bari a lissafo miki. Ai yau a cikin a gari yake mai gida. Ai Allah ya yanki. Ladidi? Na'am. Ban yadda kudi a nan ba? A duba da ni irin kalar kudin kama na gani. Subhanallah. Ka dai faɗa a baki. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu. Amma da bada albashi da kudin gojere. Me kenan? Kudin gaibu, kudin banza. Kai ma Kudi ya zama dutse. tasdi. A lotsiya a lodanja. Me wani kudi ya zama dutse? Ai ni yau kudi na za a biya ni. Kudi na za ka biya ni. Ina da kudi na za ka biya ni. Da ka san baka da kudin ka dauki min kaya ba shi. Mun fitsara. Na yi maka fitsara. Na yi maka fitsara. Na yi maka fitsara ba ruwanki. Ba ruwanki. Billahi lazi ba na binki bashin rantsuwa wannan kudi ya ka biya ni. Kudi na za a biya ni. Yau a lokacin ya zo danja kudi na za ka biya ni. Ban san ta ba. Ban san ta ba. Ban san ta ba. To a biya ni. A biya ni. Ya ma da kudi ya fita an ba da da mutum. Ya mana da mutum. Wallahi sai kun biya ni. Wallahi kuka jini za ka sai ka biya ni. Kudi zaki dan Allah. Salamu alaikum. Ko ni a zan yi kai na ne. Salamu alaikum. To ga wata sabuwa kuma. Wannan bata ga na dawo. Kudi na zo karba. Kudi na zama Naira 37 tun da gashi an zo an karba alewa. To, Mamuda ni dai ba abin da zan ce ne maka alkawari ka zo kuma gashi kudi sun zama dutse. Bayan kawai kudi na zama. Kana nufin ni ta shafa kenan. Ni ba ka da laifi wallahi. Da kai da laliya ni ba sa abin da zan ce da ku ba. To yanzu ya za a yi? Wannan laliya ke taki mai sauki ce ma daidaita. A'a. Ni kuma ta haka kudi na ya tashi a kan zuciya. Kai ya ta kai da shi. To ni ya zan yi da rayuwa ta ne yanzu. Da laliya. Sai dai taki sai dai ki mana hakuri. Ba wani hakuri. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bismillah. Suna mai gidan da a cikin gida. Mai gidan ne ya zo ko sallama. A wannan shine malamin? Shine malam ba. To, malam ma'aikaci ne daga kotu. Saboda haka sakamakon rashin bin ƙa'idoji da kai na kotu
shi yasa aka turo ni domin na baka wasu zaɓi, ka gane ko? Yawwa, ko ka tashi yau ka tattara kayanka ko kuma gobe hukuma za ta zo ta yi awon gaba da kayanka gaba ɗaya. Ya'yana bakwai ba ni da masauki. Malam, idan baka bi wannan doka ta kotu ba, idan har kayanka suka je kotu sai ka ji kai belin. Da kayan kwatsun mokara. Na gaya ma. Alhaji, to Allah, to annabi, to Allah. An yi ban da lokacin magana da kai. Ai magana ta koma tsakanin ka da hukuma. Yau shekara ko wajen 7 kenan a wannan gidan. Duk lokacin da kake kudin haya na zo sai raina ya ɓaci. Dan Allah, saboda haka wannan ba ta gaba na kasan da ake cajin kowa ba ka na cajin. Ya na bakwai alhaji ka san wannan. Ba shafe ni bane. Yalla bai. To ka ji bayanin da nema. Ka ji bayanin da nema. Ka kwashe a yau ko kuma gobe za mu zo mu kai su kotu. Idan mu kai su kotu sai ka je kai belin kayan nan. To na dan Allah ka saurara mu. Dan Allah ya labai bari ma kira ya. Ina kuke ne? Wurin dauke kaya na wannan jangar. Allah ba ka yi. Kai ku tsaya don Allah ka ku yi min ta'adi. Allah ba ya kamar tsaki. Me faru baba? Baba gidan na. Wani gidan ku? To aji da ni. To ina zuwa ki mun rai da ladi. Yo wani rai zan maka? Ni dai ka biya ni kuɗi na kawai. Ka biya ni kuɗi na. Yanzu da baba gidan nan ba na mu. Ni dai ku shige. Yaya ake ciki? Laliya ki mun afuwa. Kin ga da yanda abun ya kan kama. Gidan ma tashi zan yi. A to ba shi kenan ba kai ka jiyo ba. Kai fa nake zira ta yaya ta ban kowa ba. Allah ka yi hakuri. Ka yi hakuri. Bani kuɗi na kawai kafin ka tashi. Allah ya yarda kafin nan dan tashi za ka samu kuɗin ka. Ki hakuri. To sai a ba. Ai na riga na gama hakuri ni a bani kuɗi na kawai in tafi. Ki hakuri do Allah je ka. Kuɗi. Afuwa. Na gaji da tsayuwa. Afuwa. Ba wata afuwa kuɗi kawai. Allah afuwa. Kuɗi kawai ba mutunci. Ba su fa ba labarin. Kuɗi a to ba za ka yi su yau. Mutunci kuma yanzu. Za ka yi su. Malam Baffa. Eh? Kana nufin wannan mutanen da duk sun fito bu sun yi na gwada da cikin gidan da Wallahi ƴaƴana ne. a cikin shadda ta suke wannan kashin? Allah bai. To ai laifin Allah. Can masai kuma tun da ya fada da haya. an kira wani sanda. Alhaji Wannan kes din yayi yawa. don Allah. Ana ɓata min lokaci. Ina da aiki a kotu. Waye? To ga wani nan mu. Da ba shi da zuwa. Dan baballe. Sannu da zuwa. Ya naga gida a ciki haka duk mutane. Wannan ma'aikacin kotu ne. Wannan kuma shine mai gidan nan. Bayanin da kaga an zo ana yi rigima ce ta abku wanda ba kowa ya janyo ta ba ni na janyo ta. Akan ne. Akan kuɗi ne. Wata 6 yake bi na ban biya ba. An ƙara min notice na wata 6 ban samu wannan kuɗi ba. A takaice ni dan nan dai an kore ni daga aiki. Rage ma'aikatan nan ta shafe ni. Kotu. Ina zuwa ya da Allah. Alayhi salamu alaikum. Wa alaikum salam. Haka ne dai ran kwaba ce. Ina zuwa ina gaji. Ai kanina ne. Okay. Kanina ne daga gobe. Wannan ba ta mun lokaci. Ina da aiki. Ina zuwa da Allah. Ina zuwa ji bayanin wannan. Wannan kuma fa Dina 1,500 sai kuma an ban zan fita yau. to saurara ya a hankali. To nayi. Yanzu aka biya ki kuɗin ki aishi. In an biya ni shikenan zan fita. To shikenan. A ban kuɗi na. Ba ku da kuɗi ba dinga cin bashi. Dan uwana ne a hararami ya isa ya. Dole ne an hararami. Ya isa. A ba kuɗi na to. Ba a kan magana. A biya ki. To a biya. A'a. Na sha gaya maka da daina harka da irin mutanen nan kai. Ko? Ka 1,000. Saura 500. To, ai ga ta. Sarki mu. Allah dai ya sauke. Kuɗin ki sun shiga? Sun cika. To da Allah. Bismillah. Yau sai ka ma nuna min hanya? Sai na nuna miki. A'a. Bismillah an dai. Ka bari gyara kuɗi. To gyara fita bismillah. A gaida gida Illaliya. To. Amma ba ta gaida gida ba ina ruwanki da ita. Kai kuma fa wannan fa. shi kuma bashin tireda ne dan garin kwaki da biskit da alawa da yara suke zuwa su karba. Nawa ne kuɗin su? Naira 37. 37 ne? In aka baka naira 50 yayi aiko? To bismillah kai. Hada gyara.
sarki rashin mutunci ƙara bayan to Allah bai kai kuma na dawo gare ka gida dai na kai kuma ni da na samu labari ma ta haka ba za ta faru yanzu tun da haka ne da Allah da mana abuwa zuwa gobe insha Allah ta'ala zan sa duk a kwashe kayan daga nan don maka gidanka insha Allah. Garba, me yasa kake hargitsa min kwanuka me kake nema? Ajiye wannan abincin, ajiye shi. Ajiye na ce. Mun wa nake ji abinci nake nema. Ba ka dauki abincin ka ba? Wannan abincin ka ajiye shi na gaya maka. Ba gona ne muka ci abincin tare da shi. To da kuka ci ba ka ci naka ba? Ajiye na gaya maka kaka kuskura ka dauki. Ai san ban goshi ba. Abincin Kabiru ne ajiye na gaya maka ajiye. Ba a sabe. Yanzu me yayi zafi? Maka naka abincin ka ci yanzu kuma ka ce wannan ba sai ka dauka ka ci Kabirin zai dawo shi kuma me zai ci kai da ka ci wannan abincin garan zubar da shi illallah amma Asabe kin ban mamaki har wani so ne da ya wuce danka na cikin ka ki zo ki wa yaro mugun baki akan abinci yale ni kawai in yi fada ai ni da ran Kabiru ya baci a gidan nan wallahi gara duk yaran gidan nan ransu ya baci saboda dan marayan Allah yaron nan tun da yake gabana bai taba nuna min wani abu na musgunawa a zuciyarsa ba balle kuma duk abin da zan wa Kabiru ransa bai taba baci ba ni ko me zan so bacin ransa yanzu abincin ne kina gani fa kowa an zuba masa abinci ya ci kawai dan da isa sai ya zo ya dauki abinci ya ce wai sai shi zai je ya ci ya ba mutane sun cinye na shi kuma Kabirin ya dawo me zai ci ban ga wani abu assalamu alaikum wa alaikum assalam ai ga maka malam gwalda da ka shigo ana ta abin ne Asabe tana nema ce wa 'ya'yanta mugun baki akan wani can ɗan kishiya wannan fa shi ne shashanci barin gari ba guje Asabe hannun kai a riɓe ka yanke ka yar to ita dai za ta yar duk lalacewar naka ai shine naka san dan kishiya ba naki bane ga miki dan kishiya ba dan goyo bane duk lalacewar naka ki je dai ki taiwa 'ya'yanki mugun baki su lalace shi kuma daga baya ya guje ta ba ni dan kishi ya kai da arzikinsa wata rana sai ya bambance uwarsa sai ya ce ke ba uwarsa bace ya nuna ki a dangi an miki dariya ni ma dai haka na gani ke ku Asabe wallahi kar ki zama hankaka mai da dan wani naka wallahi tallahi wanda ki farka daga bacci ni tunda na zo gidan nan na lura kin fi son Kabiru da fiye da kowa ƴaƴan gidan nan ƴaƴan naki ma kin ya da su yan uwa kin yar ko ina Kabiru ko dan kishiya ne ba naki ba duk wannan shige-shigen da kike yi da neman suna da kalan dangi ba naki ba zai hana yan uwan Kabiru su zage ki ba su ci miki mutunci dama baka taba haihuwa bane ba sai a ce san ya baki turungu Asabe naka shine naka wallahi za ki gane kuran ai ita bata san wannan ba ma saboda haka ko ki gyara ko kar ki gyara wannan ya rage naki ni zan yi maganin abin in ke ba za ki iya ba wallahi naka ai shine naka Asabe duniya ta an shiga uku a duniya za a juya dangi baya ina wannan yaron Kabiru shegen kunnuwa uwa zomo ina jin zikiri babba ni fa Kabiru irin yadda ya shiga raina Allah kaɗai san irin yadda nake ji da Kabiru a cikin zuciyar nan tawa gaskiya ni duk dan da na haifa ma a cikina bai shiga raina irin yadda Kabiru ya shiga raina ba ka gani la ilaha illallah Asabe kanki daya kuwa malam kaji yo ai sai ki mai da shi ciki ki haɗiye shi baki burge ba wallahi idan baki mai da shi ciki kin haɗiye shi ba kin dawo kin saki haihuwarsa ya zama danki ba to a wani dan kishi ya dan riko ne zaki yi ai sun riga sun wanke ki sun shanye dole kin zama bare a dangi sai ce yaya amma ni yanzu na karbe girma burabus ko ba a ɗora sai kana son wannan burabus bari ka ga yanzu zai taho da cikin shi zai fara cin sanwa farko a cici
da yawa haka a cikin girki. Salamu alaikum. Alaikum salam. Kabiru, kai sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Mutanen birni sannu da zuwa. Zauna ka kujera ka bata rigar ka ga wannan akuyan nan ta tuturo da abu zauna na kan sannu da zuwa. An zo lafiya? Ina yini? Lafiya. Na gajiya. Ya gida? Lafiya lau. Madalla. An dawo lafiya? Lafiya lau. Ya suka wun naka? Suna gaishe ku. Suna nan kalau. Ka baro su kalau? Lafiya kalau gogo. Duk suna gaishe ku. Sannu. Yawwa. Sannu da zuwa. Yawwa sannu gogo. Shekara ma Masu isa ne. babba duk suna nan sun fita ne. Bismillahir rabbil alamin. Shaki. Ayyar babba kai masa sannu da zuwa mana mutum da ya dawo daga birni. Ya gari jiya muna lafiya madalla ya nan madalla. Zauna sosai akan kujera ka. Zauna mana. Rukole da ba tsaraba kirki. Me kawun na kai ba ka min ne? Ya dai ba da sako da yace aka. Duba mana leda ko mun samu. Zakka ce ba ce aka. To zakka alhamdulillah. Kawun yana da kirki ya ga dama. Ai sai ka fito da shi magani. Baffa. Ai ni abin da yasa yaron ne ya saki jiki ya fara'a. Ba wannan yace a baki. To har shekara ta yi. Kai madalla. Allah kara wa dukiya albarka. Wannan kuma nawa ne. To wannan kuma naka ne. Ko zan buƙaci wani abu ba? To wannan kuma su Isa su Garba. To duk nasu ne su kuma wannan. Kai madalla. Allah ya kara arziki. Amin gogo. Allah ya dada buɗe. Kai madalla wallahi Allah kara arziki. Kai. Au ga naka. Ito haka. Madalla an gode. Wannan ce a baki. Ya halatta ko mu ci dauda. To ya za a yi? Ka gaya masa komai na duniya ba a bambancewa. Addini bai bambanta mu ba. Na me za a mika wasu bandar mu a bi mu da gidaya? Ba haka. Baffa, wannan abu ba haka yake ba. Wannan zakka dama dukiyar yaron nan ce ka sani duk shekara sai an fitar da zakkan nan. Duniya da ɗaya ce duk wanda ya bambanta ta. Ina laifi. Yanzu ai ba a bambanta ba da ba a baka bane ba ko ba a baku ba. Kaga shi ne sai zama wani magana ko? Nasu ma sai ya fi yawa a ka'ida. In dai a shari'a za a bi. Ni tsoron maci nake dan dauda ce. Kabiru an gode kaji? Madalla. Maza yanzu ka tashi ka tafi rumfa. Ka je da akwai abinci da na rufe a kwano. Ka ɗauka ka ci. Kai wanka kuma ka huta. Sannu kaji? Dauki jakan ledar ka dauki jakan mana. Kai hanzari do Allah ka tafi da hanzari. Wannan irin shashashan yaro ne ana bayani yana ji. Baran nan ke kuɗin nan. To ke yaya da ake ta kawo wannan kuɗi yaya Asabe? Gulma da gishiri. Yaushe ne auren yaron nan ne? Kai baffa ai ka san wannan yaro Kabiru kunya ce da shi ni tun da Allah ya halicci Kabiru ban taba ganin ma yadda ya magana da ita ba. Ba shi da budurwa. Kawunsa ma kwanaki yake ta magana zancen auren nan nashi to ba shi da ma budurwa balle ai ma zancen aure. Babu. Ka san yana da kunya shi. To na fahimci maganar. Tunda shi ya kasa nema shi da kansa an ce yana jin kunya. Ke kuma kin kasa nema to ni na san yanda zan yi. Me za ka yi? Gaskiya. Lallai kam. Wallahi da kuna ji daɗi. Allah. To shikenan. Ya ba ta labari a gaba. Shikenan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Sannu da zuwa. Baffa. Lale. Allah ya kawo ni. Sannu da zuwa. Allah ya kawo mutanen ƙauye. Sannu da zuwa. Kana ke tafi. Ka sha rana. Wallahi na sha rana. Sannu da zuwa. Maraba. Na yi rafa samawa ta Allah. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Ba sai kin yi wata wahala ba. Wai kin kimo maka ruwa ka ɗan sha. Na ci abinci a tasha na take ciki na. Dan Allah. Allah saboda na san na zo zancen namu zai dan ja lokaci. Yanzu kuma kin san bana wasa da ciki. Sannu da zuwa. Wadalla. Maraba. Alhamdulillah. Sannu. Alhamdulillah.
Na wuni. Lafiya. Na gajiya. Ba gajiya. Ka zo lafiya? Lafiya dan. Diya ƙauyen lafiya? Alhamdulillah. Ya su Hajiya Asabe lafiya? Kalau. Madalla. Tace ana sa rai zaki je. Ina zo cikin zuwa. Magana ce ta arziki ta kawo ni. To. Daga ƙauye. Na taho da yawun yaya Asabe. To, abin babban ne. Ita ce in gaya miki. Wannan magana ne ma da yadda ta aka yi domin a haɗa zamanci a raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaro Kabiru. Na je. Wanda uwarsa ta mata ta bar dukiya. Na dai je. Yaro Kabiru ya isa aure. Kabiru an girma an gamsa me. To saboda haka muka ga babu wanda ya dace, babu wacce ta dace a haɗa ta da Kabiru illa Nana ta wajenki. To baffa, wannan lalle magana ce ta abin arziki ta kawo ka. To amma yanzu shi ya ce yana son Nana? Yaro dai shi ma yana da bukata domin Nana ba ta da makusa a jikinta. Kuma Nana ɗin nan abin da isa muka ce ya aure ta saboda mun ga yarinya ce mai hankali, mai ladabi da biyayya wadda ta samu kyakkyawan asali inda gidanku ba mutumin banza. To yanzu wancan kuma fa da yake son ta wancan yaro na birni. Saboda abin da isa shi na birnin nan sai ya ajiye shi gefe guda saboda wannan yaro fa mai arzikin ƙauye ne wanda yake ya fi mai arzikin birni. Saboda haka ba ma son saboda haka ba ma son wata ta zo ba ta ci wannan dukiya ba ta gida ba. To saboda haka na ce a yi wannan abu amma sai da ya daki. A'a bafa. Ai wannan shawara ce ka kawo. Kaga da har sun aiko za a sa rana. Sai a kan yadda za a yi. Idan a yi ta ce idan a yi ta kira da a yi ai a bari ba za ta dace ba. Wannan ko ba haka ba? Haka ne. Na ga na nan yarinya ce mai ladabi da biyayya mai da'a wanda a yi da ita. Ko ba haka ba? Ina take ni yar arziki irin albarka. Kai. Ta shiga nan makota. Wai. Ko tura za a kira ta. To a'a a kyale ta. Ai kwana za ka yi ko? Zan kwana a nan. Da kike cewa ba ki da gata, ai ni ne gatan ki na shin diyan daji. Wanda ya ma aure ai ya ga mai ma gata. Mutanen birni. Da Muhammad. Ba ki muka yi ne? Da Muhammad a cikin. Kai sannun ku. To bari ka mu da bari wa alaikum assalam. Yaya. Yaya. Kamin nan na dai ko an Mutan birni an dira. Mutan birni an dira. Ka daga hindiyan daji. Ka daga hindiyan daji. Ba mu waje ki zauna hindiyan daji. Zauna. Ko mata ta irin ta garin ku. Zauna. Indiya daji kike kowa zan ce. A ki ba nan mata ba ta indiya daji ko? Abin da nake so da ke ko kowa mai gida. Yaron nan dan ƙauye ne, samarin ƙauye kin san sai a hankali. Ko yaya kika dan kallon da me shi da daɗin baki shikenan kin ce kwashe imaninsa. Ni so nake ki ba mu haɗin kai ki saki jikinki amma ba na so ta ji. Dai in ta ji ita za ta hana ruwa gudu. Kwarai kuwa. Gafarce wata shawara ta mai ba ruwanki da abin da wani ya gaya miki. Kin gane ina yi bari an bari da abin nan da za a carka ce ta mu samu ke ma ki samu shi isa aka janyo ki ko kuwa ina fata kin gane dan aka so goma in kin ci dole ne mu ma mu ci rabi to shin diyan daji an ce gani ya kori ji za ki ga duk abin da muka gaya miki ke dai ki sha kuruminki ni yanzu zan koma dama abin da isa na kawo ta ai wannan jawabi ko ba haka ba kafin ta dawo yawa na san ba za ta so bayani sha kuruminki ki saki jiki in yaro ya zo lafiya ina tattauna ni zan zaga shikenan magana sai na dawo amma yaushe nana irin yan yaudaran nan ta mata duk baki iya ba da yan kurkusan nan daga kin mai daɗin baki shikenan kin kwashe imanin ki saki jikinki ki kama shi rimi ba wai shi ake so ba ke ma kin san zancen dukiyar mu muke so mu kwashe mu tafi binni mu yan kara gidaje mu saka zani mai kyau duk ba zama ne na fukara wa alal laruratu ba duk binnin me bula ce kawai na arziki yake ni abin da nake so ki saki jikinki kawai shi ba wayo gare shi ba kin san samarin ƙauye
na gafa duk aiki kuke duk kawunan ku a kas yake to dan Allah tambaya nake ƴaƴan garin nan yaya suke da ƙauyen da daɗi yake ku kuma ga ku da kyaluwa ga wani tamma kai haba ko kallo na ba zai yi ba kai yaran can kaji ba wai ni ce baka sanni ba dubi kabiru ku lura ba kishi yake ji ga ruwa na ga duka wahala ga ka da fuska kamila ga ka da kyawun salsala amma aikin wahala na so duka ya jagula kyawun halitta ga dan uwa sai dai kana burge ni ba yau ba ma tuntuni mai fuska mai kwarjini don Allah karka bar da ni juyo fuskar ka in gani menene ya ka faruwa amma yar nan kin sake lallai da tsaurin ido kike wannan aikin da muke abincin mu ciki yake ke kuma kushewa kike dan Allah ku ji yan uwa wai har kice mini garuwa to ba na jin kishin ruwa ki da kayayyaki yar uwa na gode miki da yawa na kina ban sha'awa ke birni kika rayuwa zancen burgewa kuma mu yan ƙauyen dindima da birni muka takama ke yar birni ce kuma to bi shigar ki kadar tama ta isa ma ai sha'awa haka ke ce a bar yabo ka tafiyar ki dabo-dabo ba a siyan ta kwabo-kwabo sannan budurwa ga mai rabo aikin fi karfin lalabo dan sai in shiga damuwa indai kana yi ya isa ni a gani na ka isa ta wace hanya na isa na nafani aiko kusa ni dai na ce ka isa na da maka rayuwa amsa min yarda mu ya kake neman ka ba da mu soyayyar ku gare mu gudunmuwar ta kusa da mu min shaidar ta kan mu dan haka mu babu damuwa dan haka mu babu damuwa dan haka mu babu damuwa game da maganar auren yaran nan na zo kabiru da nana to kun san ko ba a gwada ba linzami ya fi karfin bakin kaza ina kabiru ina nana saboda Allah kin ji fa yaya da haka ta riga ta fi karfinsa wannan gaskiya ne kuma kowace ƙwarya ya akwai abokin burminta ba abokin aurensa ba ce wannan ita ce magana ta gaskiya ko ba haka ba wannan zance haka yake saboda haka zancen aure da kabir da nana babu shi kuma da ganin nana ka riga ka san ta girma kabir nesa ba kusa ba ita yar birni yar boko shi ko da yake kauye bai san komai ba ita ko wayayya to babu wannan ma magana kan ma an sake jinta malam ya haya ban tare nan bashin ka ba wannan magana duk da kake yi ba wai cewa akai ba akan hanya take ba amma duk abin da za a bi shi a layi a tsari ko ba haka ba wannan abu da kaga mun zo mun ce muna so a yi shi ai mun san cewa
hakan za ta faru, amma idan aka duba tarihi malamai ma sun gaya mana, idan aka duba auren na Khadija da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ta girme shi aka yi auren ko wannan abu ba idan aka yi kamar sun aiki aka raya sallallahu alaihi wasallam. Har komai aka ce annabi ta magana ta kare. To amma idan ka dubi Nana wani matsayi ne da ta yanzu, ita zaka ce mata budurwa ne ko bazawara? Saboda Allah ba nake mazancin nan. Saboda haka wannan magana da kake yi ana san haka ne, to amma tsakanin Nana da Kabiru wannan abin ne da ba zai yiwu ba, domin ita gaggiya yarinya kamar yadda na gaya maka. Gani ne ai shi aure nufi ne na Allah, ba shi ga babba ba shi ga yaro. Na san da haka. To ke Asabe, inda da kina son yaron nan ya aure kuma ke tamkar uwa ce a wajensa, saboda haka in dai auren ne yake so to zan haɗa shi da 'yata Bahijja. Wajen ka ba muka an ga abin da muka shirya a dangi, muka yan uwa da aka haɗa rufa juna asiri ba, abin da za a zauna lafiya shi ake nema, ba a tabar ainan ba. Aka san halin ita Bahijja. Na kuma aka ce aka yi yaya? Ya gama cin mutunci iri-iri a cikin gidan nan, dan bacci kike. Ina ji ga sai an kusan damba da ke a nan, inda za ki ga abin sai da ya faɗo salsalar dangi. A kan saurara ka ji ko karfe mun baki ido kuma an taka kare kai, saurara ka yoyo kai na daya sosai kai na daya Ba kake dauka da zaki. a ciki kamar ƙwaryar gogiyo kika sa abin da ya mutan da ya dauko zo uwa ta ai ba ta haifu ba ai gado ne kike gama. Nana ban gane na yi na gama ba. Nana haba Nana me ya miki kike faɗa da babba, ke ba ki da kunya ya Nana? Gogo ki kyale ni masa wankin babban mayafi wannan. Amma ai kawun ki ne. Ai da ya je binne kan mafiya kan zai dauko da baku abin da ya gaya mata ba ko? Dan haka ku kyale ni. Ki hakuri je ki. Da hakuri ta mutu sadakan nawa ka bayar ka gaya min. To ga sanan mun kawo muku amana yadda ki dama aiki ce. Ina gajiya kaka, lafiya kalau. Ga amaryar ku na mun kawo muku, ku rike ta kamar yadda za ku rike ɗanku. Ke kuma ki bi uwar mijinki kamar yadda za ki bi uwarki. Ki bi uban mijinki kamar yadda za ki bi ubanki, ko ba gaskiya ba?
Aisha. Ke yanzu dan Allah dan Annabi bacci ma kika zo yi zan go yanzu nan ki ina jin yunwa amma ki bar ni kawai haka babu wani abinci to sai na zo ma na tambaye ki ma abincin to ai abincin kwasan tun ɗazu na ajiye a kicin ni fa babu wani kawai ni abinci nake so ko ma na mijin naki ne ko naki ne ko ma na waye kawai ki dauko ni ci ni babu wani abu da zaki mu shi ya riga ya ci nashi a kawai ni ki je ki dauko kawai abinci ne zaki dauko ki ci kawai in ci a lalle yarinyar nan kin samu sakewa kawo ki daga ki yarinyar nan zaki gafara ko ba ki gafara bane ne maka Usaini kai kuma kake bangaje na dutsen gugan nan yake a dutsen guga tunda kuka dauka ni ban gan shi ba Kabiru ma zuwa ne ma zai buga ban gan shi kin da muka dauka nufin ki ni barawo ne kenan ki mun mutunci zaki ashe ba ki da mutunci ni da kayan yayan nawa kuma ki ce ke lalle wannan dole sai mun sake wani abu ne dole mun dau mataki akan ki idan Allah ne dai ku yi hakuri ba ai ba ki isa ba kin mun zargin barawo ni ne barawo ke na ga kin auna shinkafa kwano ɗaya kin aika da gidan ku ake barauniya ce ke ba ko ba ka aka yi ba me ake yi ana zancen ta ce kala mana ɗan lisuwa ai ba ki da mutum bana hakkin zo kin sake ba ki da mutum sata tsale ta daina dungure ta munafukar Allah ta'ala har ya baki fuska ki raina dangin miji uwa ɗaya uba ɗaya wai yanzu shinkafin ba jiki duk shawara an ka mana gayyar jiki a kuce ne yunwa ma muke ji yanzu fara sanninki a har ki zo ki musu zancen sata ina abincin naka wai ta ba a to sai ki zo ki dafa wallahi tallahi sai ki dafa abinci yau ya sai ki dafa me ya fata wai sata da ya ki take dora sata bai da me faru Gogo abincin Hassan ne na ajiye a kicin da na ajiye ni ban sa akuya ta cinye shi ba ina bacci ya zo doka mu kofa ta shine suke ta mun faɗan nan. Ƙarya take. Ya ajabu ƙarya take yi. Ƙarya kike munafukar Allah mu duk gidan nan ba mai halin bera. Kin ce sun sace miki warin dan kunnen ya da gwal. Ke ce yar masu kuɗi yar mai arziki. Ladidi. Ladidi. Wallahi ki daina goyon bayan ta wannan munafuka ce so take ta hargitsa mana zumunci. A kawai. Ke Ladidi. Gaskiya kina daurewa yaran nan gindi suna da ɗaya rashin kunyar da suka saba dama. Kai kuma da kai da kace baka ci abinci ba. Wa yace kaka zo ka ci abinci akan lokaci? Kai kuma da ka zo ka ja ka kafa ka wani daga ne kafa kana da rashin kunya ka zo sai ka ce sa'a ka ce ne haka na rakwar haka haka cikin yake faruwa yaya lafiya kawo buta sai ka ce mai zama rufu tashi lafiya shi da kyau ni dai na rike sakan min jiki kin ga wani sakan sai wani haka ne mata haka kina da mana haba da alibi oyo Allah ba zan mara ta ya haƙuri haka oyo Allah oyo ba na haba lafiya ko za a je a kirawo mana ne kira shiga da ita no mana rubutu bari je kirawo mana sannu oyo Allah wayo ba zan yi kwanciya ba daure ke haihuwa ce illa na mama da rasulullah sallallahu ke da Allah ke daure wayo zai fito min ta baki ina salati ina lillahi wa inna
an yi rubutun ko kai ana kan ta kusa da ina ana nan a'a kuma mata su rika kuma ai abin sai mata ko ma za ta yi ai amin da addu'a za ta yi Allah ya raba lafiya raba su lafiya ya zo ai kada ne abin tausayi haihu wannan bai ta gani ba haba na bai yi ta sani sha sosai ki bismillah salati za ki rika yi sannu sannu Kabiru ma ba na ni da sannu. Allah ya yarda inna lillahi Allah mun gode maka an sauka lafiya ba zan je in gaya wa malam alhamdulillah malam ka fito an samu karuwa mu nuna farin cikin mu kana can a makota ta haihu arniya to kuma shine kike zancen farin ciki ta haihu ba ni bayani mai ta haifa namiji wannan yarinya akwai tsinan ne Allah da ya kwashe mata albarka danna cikin nake gaya maka sai ya taho ta kamar za ta yi amansa sai da ya koma ina ganin ta kamar nunan rana ni na ba ta juya ce ai ni ma ba ki dai ai nunan rana kenan juya ba haihuwa an gaya maka malam yana tarwar jiki bai ya je ya kawo wani rubutu ka zubar da rubutun a bakin rana na san yarinyar nan da tsaya ka ji makirci na wanke bayan tukunya na je na kai mata cewa nake bismillah ai baki mun komai ba ta yi bismillah ai me ta haihu lafiya kenan ai dan yana dosowa garin yanke cibiya ki tatsile kan shege ni da zan dace ni mara kyau fa na kauce so ba zan rufe ba to zo kama hannuna in san fakin nuna na san kina so na ba wai na giya ba domin ko iyayenmu ni da ke su same mu gargaɗi suke kanmu sun ce ban da gaba abinda ya burge ni gaki a ta zamani haƙin mukin bani don ba zan rufe ba samun yaba hijja san bata da ja inja domin ko akwai hujja da ba zan faɗi ba so ba zan rufe ba
katse ba. Biyayya ana cewa tana sa amincewa kai na bai duhu ba. Masoyi in gaishe ka ladabin ka na ɗauka ni ba zan gaza ba. Allah samu dacewa rabi mai hukuntawa limitin kike dawa so ba zan rufe ba. An ji an taɓa yaro a gaba ana ta fan da menene kin ga wani dan fara aikewa ba za ta masa wasa ya buɗe ba za ta masa wasa ba lokacin yana jiran ki sha ki dora tukuna to an sai da kina da aiki sarki ba sai dai ba ka gajiya da rashin kunya yaushe ni da ka an fara a gaba to da ka tashi ni ba na son tashin ba na son kuma tashin hankali kin ji ko ai gaskiya ne gani na cewar tun da biki ba a yi gara ba aka zo muka gama jigilar ciki da kwashe-kwashen amai muka zo muka ƙara wannan ga yaro nan ya ishe mu da kashin dare da na rana mu kenan kullum shartar aikin kashi shi isa na ga cewar dole in fada gaskiya ne sai ki kawo leda in na je in taho miki da ragowar garar da za a bayar dan na san dai tunda muka zo gidan na rabanki da cin kayan gara tunnawa to ke kula dai ni ko ce irin gara ce ban ci ba a duniyar nan ta Allah to ai ni ban ga irin garar da ban ci ba san so dai kawai ma manki yarinyar nan ta rena ki ta san cewa ma ba kaunarta kike yi ba. Sun maka sauke na. To, ke wannan har wani hakuri gare ta ai ke kullum mai laifi ce. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mama, sun da zuwa. Sannu ku da zuwa. Sannu ka dai. Ya hajara? Na'am. Sun da zuwa. Yawan sani. Allah na iko. Sannu ku da zuwa. Sannu ka dai. Ina ka? Sannu ina wani? Lafiya lau. Ina gaji. Ba gajiya kin ga wannan ikon Allah. Ya na fita ayyacin ta kawai da yawa ba. Ko ka kike damin ki? Dukan ki suke a gidan ko ne? Ta kuma ta koshi ne. Ina cin abinci mana. To ba kan hankali ne? Sai dai wannan kuma ba ga mijina ba. Sai dai suke takura kullum gori. Wani ne kuma? Gara ba amin gara ba amin gara ba. Kuma na yi wa baban magana ya ce in yi hakuri wai gara yanzu sai ya samu kuɗi tukuna yanzu shi ba shi da kuɗi. To, ai ba laifin su bane gori ko ni sai miki. Dan kwadi da aka kai a duniya daga ba kai mata gara ba, ta an ka siya mata abun gori. Wanda ma kaddara kadarura na mu da mace da godago. Me zai kawo ki kauyen irin wannan matsallaka na yanzu zai kai Allah ya kama kauyen. Oh, yanzu a zai dube ni ce ni yadda ce har na fita kuruciya na fita jini a jika. Ta fita hankalinta ta rarrani. Kya dai gani irin wannan. An wa ya mugun miji. Lalle kuwa gaskiya. Ba ko ni ya sai a sha. A'a, wallahi da na saba ta shi mu tafi. Shi kenan. To dai ga ita ji da abin da muka gaya miki. Gida ya yi. Da wannan. Kya san yadda kike da su. Saura su din ma ki dauka ki bai bakwa. Ko ba bakwa ba? Wannan bakin mutumin ke Allah ya sawa iyalin ki tur da ki. Ke da wace irin zuciyar mu ba. Bari ce ina mijin naki yake ne har za mu tafi mu gan shi ba. Ke da zaki da mijin kauye. Mijin bayan na jan ce tsohon ne uban ya dauka ya bisan zuciya ya bashi. Ai da ya da kuma. An ce fuskar da cinye mala'iku ne ba ki kamar tsohon ba ta kauye.
Ina ba ta yi gora ya ne ke masa haƙura. Ko a farariya ta ba mutum da ni da na. Hajiya Rali ha kun fito? Da na zo ne mu gaisa ina ɗaki ne ina bacci na ji kun zo. Ina kwanan ku? Ina gajiya? Ba mu haɗu da ita ba. Ikon Allah. Wani abun aka yi ne Hajiya Raliya? Babu labari. Zo mu tafi da Allah. Kiwa tana. Farin wata ka shi kaifin dare. Ai na je wajen kawo ne yana gaishe ku. Ya ce wai duk gaishe ku ya. Kuma kuɗi ya bani ice zan bu Alhaji Mulli. Kuɗi? Ya abokinsa ba. Kai Kabiru. Duk wannan kuɗi ne? Kuɗi ne baba. Wai. Wannan kuɗi na ne baba. Kawu ne ya bani ice saboda ya ga damina ta ja ana zaune haka shine ce ya kamata mu dinga zuwa kudu saro goro shine ya haɗa ni da Malam Mulli. Ya haɗa ka ko zai haɗa ka? Daman ka san Malam Mulli ne? A ban san shi ba. Shi ne yace zai haɗa ka da shi ko? Malam Mulli in dai wanda na sani ne na san ba mutumin kirki ba ne. Wani Malam Mullin tukunna wai kake faɗa? Malam Mulli na unguwar na kusa da gidan Malamin Taka. Ba fa mutumin kirki bane sai dai kuma ba sani ba shari'a ta Allah ko yanzu ya shiryu. Ba shine na ji ya saci akuya bane malam? Ba a faɗa. Auto. Ba a tada magana. To na irin wannan ai to dan asiri ne da kika ji na ce ya gyaru ne. Da na ce ya gyaru ne sai a bata a haka. Kurin. Allah ko sai ki ajiye a wajen ki. Wani matar ka dauki kuɗin nan ka je ka kai wa matar ka ta ajiye. Ka san ɗaki na yaran nan shigowa suke ni kuma ba zama nake ba ni da wani gun da zan boye kuɗi ina yawon ƙauye yara su zo su shigo su yi abu ba daidai ba kaga ba zai yi daɗi ba ba komai ka ɗauka ka je ka kai ba yaya Asabe idan na kai shi kasuwa abin da aka samu Allah da zan miki wanda za gara da zaki fita kunya din amma dan Allah ki barki hakuri a kai cikin jiko ki hakuri Allah da zaki zan yi ki gara kada wani kai hankali ke tashi sai dai ki zauna mutum gane miki wani gari to kin gani ai mutum ki shine ala da ka duk wani abin da wani zai ce mai je ce duk abin da musulunci bai dora mana ba muka dora kan mutum da abin da ya same mu muka je a wannan sai ki rige a wajen ki kuma duk wani abu da yake nace bani da bai isa ba ta iya karawa Ina koma. Ta ga mun Kabiru. Salamu alaikum. Kawo yaya? Asabe. Kai ne a gidan namu? Wallahi fa sannu. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Yawwa. Dan da zuwa. Ta ma ta mun dadi. Wallahi kuwa. Ashe kana shirin tafiya. Wallahi ina shirin tafiya. Nan na shiga ai makotan mu can ba gidan Malam Tanko. Yayi yarinya nan ta rasu. Shine na je gaisuwa. Wallahi. Kuna na kala lafiya kala. Sannu. Biyu ne dama daga masallaci nace in zo in ganku kuma in ga yara. Wallahi ko da kira ba na san kai ba wani abu da yanzu. Wallahi kuwa. Zan yaro dai dama zaman yara sai hakuri. Sai hakuri. Ko da kace maka wani abin aka yi. Haba Asabe. Hani ba abin da zan ce miki. Wallahi kai na san kai ka yafi yaran nan. Wallahi ake sai dai Allah saka miki da alheri. Ai da Bahijja da Kabiru ɗaya ne a guri na ni na haife su ai ba wani abu ita kuma yarinya ita ma mai ladabi ce wallahi domin ina so in gaje dukiyar wannan yaro gaba daya Kabiru mutum ne wanda Allah ya wadata shi da dukiya kasancewar ita yaya Asabe ta yi uwa ta yi makarbiya ba ta ganin wani da mutunci akan faɗan laifinsa har ma mukan yi takun saƙa da ita sannan ina so ita wannan yarinya amaryar Kabiru ita ma a sabota min ita don mallaki wannan dukiya saboda haka akwai kuma kawu Yahaya wanda shi ne ya aurawa da Kabiru yarsa ina so kamar yadda ya wulakanta ni shi ma wulakanta shi domin in mallaki wannan dukiya saboda haka muka ɗaɗɗafiru ga na a gare ka wannan abu da ka faɗa abu ne mai wahala kuma ba mai wahala ba a gare mu a cikin ayyuka na
nakan yi wa mutum kuciya ya bar gari, nakan sa mutum ciwo ya ta jiya ba zai warke ba, abu na ƙarshe nakan kai shi har zuwa kiyoma. To ina ganin ya kamata shi ma ɗanɗana masa wani abu da zai daɗe a kuroron zuciyarsa bai manta da shi ba don bakin ciki. Shine ina son a sabauta masa yarsa don gurungum ta bar duniyar. Wannan an gama. Yaya sunan yarinyar? Shiga fata boka, sunan wannan yarinya Bahijja. Bahijja, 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 Bahijja. Kuma ita ba ce wannan ita ce. Na ita ce. Bahijja. Kin gane kowa yayi wannan? Baffa, wariyanki, wariyanki. Kaga mara mutunci. Bakin cikin da mahaifinki kawu ya haya ya yi min a cikin zuciyata wanda na